أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله ما أعطى ولله ما أخذ. وكل شيء عنده بمقدار. يوم مسلمي شيخاني مريدي أحباب نعم تعزية شكي وفاة شيخنا واتو خليفة الأمة من نسل سيد الوجود صلى الله عليه وسلم شني شيخ أحمد التجاني لأن مولانا الشيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه لأن الشيخ عبد الله أم محمد وأنا أنت سامي سا شيما أنا هدواني زواجا منزل الله صلى الله عليه وسلم وأنا باو الله لا الله هذا منش واتو na yi mu'amala da shi shekara 16 naga makarimul ahlak wanda ake nema naga tausayi naga kyauta naga hakuri naga kauda kai naga juriya naga soyayya naga afwa a wajen sa saboda waƙiyoyin duk wanda nake faɗa sun faru a gabana na gani a kansa har yanzu ni a rayuwata ban taɓa ganin mutumin da Allah ya masa kyauta irin nashi ba kyauta kyauta haka ban taɓa ganin wanda Allah ya masa irin nasa ba domin bai taɓa baya lissafi in zai ido kuɗi ya yi kyauta da shi na ga karamci akwai abokin Alan Shitu a Lagos wata rana Shehu Tijjani ya ce masa yana son agogo ya tashi zuwa sayan agogon sai mai agogon ya ce nawa ya ce na shauta ne ya ce aka yi ka ba shi kyauta ya yi mun addu'a sai ce to zo mu je da kanka da aka je aka ba wa shauta jami sai aka cewa ya ce yana son shauta ne masa addu'a ne agogon hannun shauta jami na gold da aka cire aka daura wancan ya ce ya yi sai ya cire hannun shi ya ba wancan wanda agogon hannun Shehu Tijjani ne sai agogon hannunsa guda ɗari wanda ya kama sa kuma ya masa addu'a wannan na ga irin karamcinsa cikin waƙiyas wanda ina zaune za a kawo kuɗi a gabana sai ya ce a bayar kawai a bayar na gani a majalisar rasulu muna zaune da shi a wajen zaman sufaye duk abinda aka kamar a wannan wurin bai tashi da shi ba wallahi duk ya raba yana green hotel ɗakinsa 1000 ɗakinsa number 1123 na ga irin kyautar da yi sannan a zamanmu na wannan zaman da muka yi na umra na riga shi zuwa madina na bar madina na dawo makka suka zo da shi da malam Muhammad Usuru da sha Abdullahi Jega aka kama yawale yawale na shugaban zakirai nan muna iya port za mu bar ka samu bar shi mu yi sallama yana Hilton na kira shehi na gaya masa shehi ya zamo ya ce to ba komai Allah da ba abin da zai faru abin da ya ce da kuɗi ya ba wa yawale dala 5,000 ya ce ka zauna aikin ka ne bai kare ba amma za ka fito lafiya ba abinda bai faru kuma an yi masa visa ne na ba bai san an hada da mace ba kuma mun gama komai shi ke rike da jakana yana gabana ni ina rike da jakansa sai aka dawo da shi baya wannan abin ya faru na ga an yi masa abubuwa na ƙin ƙarawa domin akwai mutane da suka zo daga Dakar wanda aka kama su wanda suka zo suka yi aka shirya wani abu da rai suka bibbi shanun guda biyu aka kawo gabansa a kan cewa ana son a halakar da shi ya ce su tashi an yafe musu walfawa da suka ce ba inda su fusili a kashe su a gaban ina zaune a gabansa an kira polisi ne su marasa hankali na masu kasa ɗaukar mutanen nan aka Shehu Tijjani ya tashi wallahi ya sa su a gabansa haka ya yi haka ya dara sai ya shigar da su cikin mota ya buga mota ya ce mota saboda makarimun ahlak na ga wanda yake ba shi kudin abincin shekara wanda za su zo wajen su suka zo
ce duk abin da zasu ci a shekara yake ba su kudin motar da ta biya daga kauyen su ta so sai ta ce ba an bata wannan kudin da za ta ci komi da komi sai ce kudin motar da aka saba biyan ta ba biya ba billahi alazim sai ta sake mun kofa ce ta ne bude kofa ta fada kuma ya cire kudin da biya wannan naga haka naga wanda ya zo wajen sa wanda ya ce mahaifinsa ta rasu wannan lokacin ni ne farkon sauka hadiyar da na kawo masa da dukiyar gaba ɗaya kuma dala ne wallahi ya dauka ya ba wannan bawan Allah mutumin kuma ya saki dawowa shekara da zuwa ya ce mahaifinsa ba ta da lafiya halifa na yanzu mahi shi ya kai kara wajensa aka zo aka yi shari'an a gabana da shi da Hafiz akan cewa Hafiz ya hana shi dama wannan tushen tijani yana dauki wannan bala'o'in kamar ruwan sha naga yassa wanda take min shi bashi ya karɓi aron kuɗin ta da ya zo bai ba ta kuɗin da wuri ba sai ya sa a kira ta da ta zo sai ce a kashe wuta yana jin kunyan ganin idanta ya ce yana cewa ki yi haƙuri in Allah ya yarda ki yi haƙuri tana in yas me ya faru ki yi haƙuri ki yi haƙuri in Allah ya yarda zan biya ki kuɗin ki kuɗin da ya bata ya yanka kuɗin su uku amma yana bata haƙuri ne saboda wai ya kwanto mai biya ta ba yassa ta cikinsa wannan karamci shi wuce jari Allah ba abin da bayan shehi mu ya ce shi ba mala ibrahim sani duk ƴaƴan shehi suna ba wa shehu ibrahim bashi amma shi bai taɓa ba wa shehu ibrahim bashi ba duk abin da ya bashi kyauta ne duk abin da ya bashi kyauta ne sannan nan bai wuce shekara uku bai tara ƴaƴansa gabaki ɗaya sai ya faɗa musu to kowa na masa abin da zan yi amma abin da kuka ga na yi hidima ne wa mahaifina ko na koma ga Allah kowa waɗannan abubuwan to ban ga mutumin da Allah ya sa akwai karime a cikin Aisha Ibrahim amma akwai tafaduli kowa da irin yadda Allah ya masa kuma duk baƙon da gidan da baƙon Aisha Ibrahim ne shehu man shehu Tijjani ya sauka to yana warewa ya sa abincika a gambe yi abinda ake kai masa ana kai masa yana cika ana kai mara yana cika mun tafi ya sakin Kano a Dubayar lokacin da muka je ziyarar Shehu Ibrahim Abdullahi ta'ala ne da sakin Kano a Dubayar ni ɗakin mu ɗaya ne da Shehu Abdulsalami Port Harcourt da safe abinda za mu karya da shi kaji guda bakwai da rago ɗaya kaji guda bakwai da rago guda abinda za mu karya mu biyu a ɗaki direbobin jiragen domin jirgin caccanje muka tafi da shi wallahi sai da suka gudu saboda karamci kawai irin da shi saboda haka mun gani karamci ba ta inda ake zato ta inda mutum ba ya zato ga tausayi babu wani tafiya da za a yi wanda aka tafi kaula a dawo sai ka samu waɗansu sun makale su ce tiket ɗin su ya zuri ana samun sama da mutane 60-80 Shehu Tijjani shi yake sake sayan tiket ya ba su dawo Nigeria kuma neman kuɗi suka je amma za su ce kuɗin su ya wannan karamci mun ga abubuwa wajensa hayyin kunyansa ta kai nihaya domin duk abin da za a yi in ka ga Shehu Tijjani sai dai ya yi haka amma ba zai ɗauka ya kalle ka ba saboda jin kunya wannan abubuwan a ƙanƙanin lokaci da zama da kai da shi na zauna da shi shekara 16 kuma na sami zama na fai kowane irin abin da ake nema mun gani mun ga irin ɗabi'arsa Allah Ubangiji ya shigar da wannan ɗabi'an cikin abin da ya bari baya Allah ya shigar kuma Allah ya rike Allah ya haɗa kan ɗayan ɗariƙar Tijjani a waje ɗaya Allah ya fahimtar da mu yadda ake tafiya akan waye muridi waye muradi Allah ya sa da sama zala na ta'ziya wa dukkan yan uwa hususan ahli baitihi hususan al khuddam wal abna'u wal ahfad wal muhibbun aina ma kan اللهم ارحم وارحم واعف عنه واغسله بماء مبرد ونكه بين هدايا كان سوء الامن لنا نسال الله بجعل كل سيدنا ورسول الله وبمرتبه سيدنا رسول الله يا رب انت جبت وانا سبحان ربك رب العزه عما يصفون